Wato online ɗin nan akwai gaskiyar wani abu da ko baka so dole ne ka aminta da ita ka amshe ta. Za ka ga cewa alhamdulillah wannan time ɗin Arewa mun samu mutane da dama wanda suke fitowa su nuna muku ga yadda ake yin abu kaza, in ma na a samu kuɗi ne, in tutorial na wani abu ne, ko menene misali mafi yawa akwai mutanen da suke nuna yadda ake wa'innan abubuwan. Sai ka ga cewa akwai mutane masu zuwa su yi viewing su kalla da sauransu. Amma kuma sai a samu cewa ka je ka kalli abu yadda ake kaza ka koyi wannan abun kwata-kwata kai baka fara implementing baka fara yin wannan abun da ka je ka koya ba. Kuma jira kake a ɗora wani bidiyo akan wani abun cewa ga yadda ake yin shi, ka je ka ƙara kalla kuma ba za ka je ka yi wannan abun ba. Ka sani kana ɓata wa kanka lokaci ne kawai, kana wasting time naka, kuma wannan abun ba inda zai kai ka. Idan har kana buƙatar misali kai growing a nan online ɗin, kuma ya zamana cewa abin da ka je ka koya ya amfanar da kai, to abin da ka je ka gani misali ga yadda ake yin shi, kawai ka samu ka fara naka, ka fara a yadda kake, ka fara da abin da kake da shi.